sunana Goni Muhammad Adam Alqali, gankuwa mahaddata Alqur'ani na Nigeria. An haife ni a Jos, ni mutumin jahar Plateau ne. Kamar yadda ka faɗa, bai bambanta da sauran yara da suka taso ba, kamar yadda kowane yaro ya yi haka muka taso, ka al'ada ce in ka taso daga gidanku za a fara karantar da kai haka kai lokacin da za ka iya shiga makaranta. So ni ma haka na samu kaina, wanda kuma alhamdulillah wasu daga cikin maluman da suka karantar da mu Alqur'ani, wasu suna rayu, wasu sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah da su koma ga Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya nawwara kabarinsu. A Jos dai kamar akwai maluma da dama wanda wasu ba zan iya, saboda kamar yadda mu muka taso karatu Alqur'ani ya bambanta mu lokacin da muka yi da yanzu. Yanzu aka ga mutum ya yi limitin kansa a waje ɗaya, amma mu a can zaka ga malaminka ne ma zai ce ka je gun wane ka koyi kaza, ka je gun wane ya ji karatunka. So saboda wannan dalilan zaka ga akwai suna nan da yawa, amma akwai wanda ba za ka manta da su ba saboda gudunmuwan da suka bada a rayuwanka, musamman makaranta wacce a Jos aka assasa ta. Ba mu san dubban mutanen da suka haddace Alqur'ani a sanadi wannan makarantar ba, Muassasatu Riyadul Qur'an, wanda kungiyar Izala ce ta assasa ta, tana ɗaya daga cikin makarantar da muka sami foundation na karatun Alqur'ani da yadda ake haddace Alqur'ani. Daga cikinsu akwai malumanmu da yawa. Kafin mu shiga wannan makaranta, ka sai yaro yana ƙarami, kafin ya shiga makaranta akwai wanda za su tarbiyyantar da shi. Daga ciki akwai Allah ya ji ƙan baba uba kuma jagora, Sheikh Al-Hassan Said Adam, wanda amini ne ga mahaifina. So yana ɗaya daga cikin wanda ya fara laƙana mana harufa na Arabiya da kuma baƙin sanin baƙi da kuma yadda mutum zai fara haɗa baƙi na Alqur'ani. Daga nan kuma muka kai ga har mun shiga makaranta, ita ce wannan mu'assasa, wanda har aka yi nisa aka fara sanin yadda ake haddace Alqur'ani da yadda za ka iya karanta Qur'ani da sauti kaza da sauti kaza. Daga nan kuma muna cikin wannan makaranta. To ka san kullun shi ɗalibi karatun makaranta bai isa in ba ka haɗa da karatuttuka na wajen makaranta ba. To a nan ne kuma akwai babban malaminmu wanda Malam Shehu Suleiman, wanda shi kuma ya ba mu dama kusan kullun za mu je wajensa duk bayan sallar asuba, musamman lokacin hutu da ba a makaranta, lokacin ma mukan je so biyu mu je mu yi karatu a wajensa. Sannan a makarantar Masil akwai Malam Aminu Yusuf No, wanda shi ne yanzu National Coordinator na musabaqah da ake ta Jibwis Jos. Shi ma Malam Aminu Yusuf ya ba mu gudunmawa da ƙarfafawa sosai sosai wajen karatun Alqur'ani. Akwai Malam Dura Khalid, shi ma wanda da shi ne limamin masallacin Apo, shi ma malami ne wanda ya dinga ƙarfafa mu. A gunsa muka fara sanin ma da bambancin riwayat, tunda mu karatu a farko da Hafsu muka fara yi. So tun a wannan lokacin zai yi wuya ka ga mutum yana karatu da wata waya ba Hafsu ba, amma shi a lokacin ma yakan yi karatu da Warshu. So yana ba mu sha'awa, yana burge mu. Akwai ɗaya daga cikin malumanmu Goni Yunus, shi kuma akwai babanmu ɗaya daga cikin mahaifi ga aminanmu da muka taso da su Alhaji Muhammadu mai ɗan kunna. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya sa ya gama da wannan duniya lafiya. Mutum ne wanda yake da kwaɗayi da kuma ƙaunan Alqur'ani da kuma makaranta Alqur'ani. To yakan kawo maluma daga Maiduguri su zo su zauna a gidansa suna karantar da duk wanda yake da sha'awa. So akwai Goni Yunus wanda lokacin shi ma an kawo sa, mun sami karatu sosai a wajensa tsakani da Allah, Allah ya saka musu da alheri. So a takaice kenan dai. Daga nan kuma aka shigo Kano, akwai ɗaya daga cikin maluma na Malam Salu Abubakar, Allah ya karɓi rayuwarsa, yana ɗaya daga cikin wanda ya ci musabaqah ta duniya. To shi ma a daidai wannan lokaci da yake shi gida ne kuma lokacin ya dawo ba karantarwa yake yi ba, sai yake ganin in ba na haɗu da ɗalibai 'yan uwa ba ana karatu, ba zan sami
karfin gwiwa bazan zabi rabo wajen yin abin da ya kamata. So daga nan na tafi rijiyar lemu gidansu Dr. Yahuda Hussein Umar wajen mahaifinsu, muka zauna da su Goni Hadi. A nan ma na zauna na samu abin da zan samu alhamdulillah, kuma da kuma can koki shi ma muna switching nan ana can ana nan ana can. So haka dai alhamdulillah, gaskiya ba abin da zamu ce ma maluma, wannan shine abin da ya shafi alqur'ani. Maganan Goni da kai da gankuwa, abin da yasa ake ba ma mutum Goni ba wani abu bane, na farko a tabbatar ka haddace alqur'anin kuma ka lakanci abubuwa a cikin alqur'anin. Duk inda aka dauko maka ko kana bacci ko kana mene aka tashe ka zaka iya karantawa duk inda aka ce kai. Banda wannan akwai kuma mutum ya dedicating rayuwarsa ya zama yana mu'amala da harkan alqur'anin, ba kawai ka haddace alqur'ani ka rabu da shi ba, sannan ya zama mai hidima ga malamai da kuma makaranta alqur'ani, sannan kuma ka zama wanda dabi'unka sun siffantu daga yadda malami Shatibiyya ya faɗa akan yadda ya kamata mai alqur'ani ya dabi'unsa su kasance da mu'amalarsa. So ina ganin gani da yadda wannan ya kasance shine aka ga ya kamata a nada ni gwanin alqur'ani, wanda alhamdulillah an yi wannan nadi a Jos karkashin shugabancin babban yayanmu Goni Yahuda, Goni dan Zanga, da su Goni Habu, da manya-manyan gwanaye a fadin Najeriya da wajen Najeriya, wanda taro ne wanda ba abinda za mu ce ma Allah sai dai godiya, abu ne wanda ni dai ban taba ganin taro irin shi ba lokacin da aka nada ni Goni. Sannan bayan nada ni Goni da shekara biyu, aka ga dacewan kuma a nada ni gankuwan gwanayen alqur'ani. Ba wani dalili yasa watakila aka yi wannan tunani ba, saboda ganin yadda still dai na samu damammaki kala-kala na duniya a gwamnatance a menene, amma dai ban taba fita daga wannan cycle na makaranta alqur'ani ba. Ko ina ka gani su ne tare da ni, yawanci ba ma su suke kawo kansu ba, ni nake neman su. Duk inda naji activities na alqur'ani zaka gani sai suka ga cancantan ya kamata a nada ni gankuwa ta karkashin wata kungiya ta makaranta alqur'ani, wanda babban yayanmu shima Goni Lawi, Goni dan Zanga yake shugabanta, wanda shi ta kuma anan akai a Kano, Kano karkashin shugabancin Saddaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Muna yana gwamna a lokacin, muna roƙon Allah, shima Goni Lawi yana fama da jarabawa ta rashin lafiya, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. So wannan dai su ne dai a takaice. Zai yi wuya daman ka ce kai hadda baka sami wasu wajeje da dauki kake ka zo wajen, ko a cikin taro ko a wajen musaffa a ce ka karanta wajen, ba ka san tubus ne akwai wajen da kuma Allah kake kafin a zo wajen a ce wani ya zo ya karanta kafin kai. So akwai irin wannan suna nan da yawa cikin alqur'ani. Amma abin da na dauka dama shi alqur'anin nan, Allah ya gaya mana abu ne wanda littafin Allah ne, kuma zai zo da wasu tsanani a ciki, amma Allah kuma zai sani in hakka nemi neman ma'ana iliminsa ko kuma haddace shi. So gaskiya a farko ne za a yi fasin irin wannan abubuwan, amma daga ƙarshe za ka ga Allah ya sani maka, kamar musamman wajejen da suke suna da kamanni a cikin alqur'ani, kafin ka ce ka hada haddanka ta nuna ta yi laushi, kullun zaka dinga fadawa wani gida kana karanta wannan wajen, sai ka je ka fada a wani waje. So da haka wannan yana daya daga cikin abubuwan da aka sami gogwar maya wajen gaskiya hadda sosai, musamman suratul an'ami tana daya daga cikin surorin da tana da wahala wajen hadda, ko ince ni dai ta bani wahala. Abin da yake burge ni da harkan musabaqa shine abu ne da zaka ga mutane kowa yana displaying baiwa da Allah ya basa. Zaka ga
alƙur'anin kowa yake karantawa amma kowa da salon da yake karantawa wani in yazo ya karanta da salon da zaka dauka yanzu aka saukar da wannan wajen wani ya karanta da salon da kaman baka taba jin an karanta wajen ba sai a bakin shi kake ji so abu ne da zaka ga baiwa da Allah ya ma mutane sannan abu ne da zaka ga mu'jiza ta alƙur'ani babban abin da yake damuna yadda ake kaskantar da mutanen da Allah ya ba su alƙur'ani a gwamnatance a duniyance barin fara ga mu imuma a al'adance yau da mutum zai je kan haddace alƙur'ani ya haddace alƙur'ani ya je yana neman aure a wani gida wani kuma wanda ya je karanta wani ya je maybe ya yake da degree ko wani abu ko masters ko phd a wani abu ko english ko economics ko wani abu dai haka a ce sun je suna neman aure da shi to a cikin gidaje 10 da za a je sai an fi daukaka wancan wanda yake da wannan yake da bsc a wani field na boko akan wanda yake da littafin Allah so wannan abu yana daya daga cikin abin da yake so samun zuciya yadda mutane ba su san baiwa da daraja da Allah ya mami alqur'ani ba wannan shine wajen mu'amala a zamantakewan mu abu na biyu wajen a gwamnatanci har yanzu zaka ga mutun yana da alqur'ani ya haddace alqur'ani duk wanda kaga ya haddace ka san dai wanda ya haddace alqur'ani kan ba jahili bane ya fi karfin jahili ya haddace alqur'ani amma a tsarin kasan mu a gwamnatancen mu wanda ya haddace alqur'ani sunan shi jahili domin ba inda zai je ba shi da wata shahada da zai je ya iya identifying din sa ko a dauke shi aiki wanda Allah bai so ba wa mata sha'una illa an yasha Allah yana daya daga cikin wallahi alazim abubuwan da nake da muradi a zuciyata inda Allah ya mai da ni majalisa ta 10 dole ne gwamnati I creating one agency because muna wasting talented mutane a kasan nan namu in ka tafi China ka tafi Japan ba wansu da hankan certificate kamar yanzu misali ni jahar da na fito a Jos akwai anguwanni da kuma sorry kasashe ba anguwanni ba afwan wanda wallahi mota in dai mota ce mai suna mota ba baci tai ba ba mai tai ba ko mai tai aka dauko ta aka kawo ta Jos zaka ga akwai yara da Allah ya musu baiwa da za su gyara wannan mota wanda ya karanta mechanical engineering ba zai iya yi ba so su kuma ba su je makarantar ba amma suna da wannan baiwar kuma na so na yi wannan abin wanda zai zama adalci ne ga kowa kamar yanzu ni daga Jos na fito na san Jos akwai gari ne wanda akwai musulmai akwai wanda ba musulmai ba to ya zama agency ne wanda duk mutumin da ya haddace alqur'ani in ya zo za a bashi certificate yana da shahada na yana da degree kuma ko ina zai iya zuwa ya je aiki haka wanda ya haddace bible ma shi ma in ya zo a bashi same shahada da kamar yadda in mutum ya yi phd daman zaka ga akwai wanda zai zo ya yi defense true wannan defense ne da zai iya zama ya yi passing ko bai yi ba so ya wanda suka haddace alqur'ani ko bible su ma sai ai setting wani committee sai ka zo ka haddace alqur'ani sai ka yi ayi a to wannan shikenan mun ba shi shahada wanda ya haddace bible shi ma ya zo ya karanta bible daga farko har ƙarshe shi ma a tabbatar ya haddace sai a bashi irin wannan shahada yanzu zaka ga akwai wani abin nan da ake yi na haraji malaman zaure iyayenmu wanda suka yi tsantsan karatun allo wanda wannan statistic din da suke fitarwa ko professor wanda ya zama professor a mathematics ba dole a ce ya iya yi ba a fitar maka da wasila na alqur'ani a fitar maka da harfa na alqur'ani a fitar maka da sunan Allah guda nawa ne a alqur'ani ana yi kuma ana quoting maka tun daga Fatiha har zuwa Nasi babban burina shine a yanzu haka a duniya naga duk wani wanda ban kiya ce kowa ya zama mawadaci ba fatanan shine naga duk wani wanda nake da daman naga na kyautata masa akan wata damuwa
ko wata matsala da yake ciki wanda shi ma zai tsaya da kafansa ya taimaki wani wannan shine babban burin na kuma shine babban abin da yake faranta mu an in ka kuma koma abin da bawa yake daman burin biyu ne akwai na duniya akwai kuma na lahira shine kyakkyawan karshe gama da duniya lafiya da kuma iyaye duka suna raye su ma Allah ya raba mu da su lafiya sannan mutun yayi kyakkyawan karshe babu burin da ya wuce wannan ni a waje na qul innama yuha ilayya annama ilahukum annama ilahukum ilahun wahid fahal antum muslimun